Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da zuwa wannan channel mai suna Tushen Ƙarya TV. So ƴan uwa musulmai, dukan ku ine muku fatan alkhairi da kuma dubin gaisuwa a gare ku. To da wannan ne kewa masu yana godiya masu yi mana subscribe da kuma masu yi mana like da kuma masu yi mana comment da kuma masu yi mana share da dai sauran al'umma wadda muke kallon shirye-shiryen mu, dukan ku ine muku fatan alkhairi. To kafin dai in kai wajen da zai muku bayani kai tsaye, dan uwa ka daure ka danna mana subscribe, sai ka danna mana alamar ƙararrawa. Wannan zai baka dama kai tsaye da mun ɗora bidiyo za ka gansa a wayanka ba tare ka sha wahalan komai ba. To dan uwa bari mu je kan bidiyon. Wannan bidiyo zai fito muku da wannan pasta insha Allah ranar Lahadi insha Allah. Wannan za ku ga bidiyo kan haka za a rubuta sai na ga zango akan wannan pasta. To dan uwa shiri ne wanda ake da dogon zango kuma zai baku citta. Dan uwa kafin a tura bidiyon ya kamata a ce kai sauri kai gaugawa ka je can channel din na mai suna Tushen Ƙarya TV a YouTube, kai sacin za ka ga wannan channel, sai ka danna mana subscribe, kana sai ka danna alamar ƙararrawa, sai ka mana share zuwa ga ƴan uwa da kuma abokan arziki. Da wannan ne nake muku godiya masu yana mata da maza dukan ku, ina muku fatan alkhairi da kuma duk wanda yake da channel a cikin wannan waɗanda suke bibiyan mu, dukan ku ubangiji Allah tallafa mana, Allah muna buɗi, Allah ya kai mu wajen da za a biya mu har mu taimaka mai yan da kuma abokan arziki. Mun gode sosai. Wannan shine karshen wannan shiri. Mun gode, a sha kallo lafiya.